To kamar yadda kuke gani, ita dai wannan software mai suna CrossCatcher ana amfani da ita ne wajen kama ɓarawon wayarka. A daidai lokacin da ya ɗauke maka wayarka za ka yi amfani da wannan software domin kama shi. To kamar yadda kuke gani, idan kana da ita akan waya za ka yi amfani da ita already. Idan kuma baka da ita za ka je ka buɗe datarka. Idan ka buɗe datarka sannan sai ka shiga zuwa manhajar da ake tanada softwayoyi na ma'ana na intanet wanda aka fi sani da Play Store akan intanet. To kamar yadda kuke gani, ita dai wannan software mai suna CrossCatcher ana amfani da ita ne wajen kama ɓarawon wayarka. A daidai lokacin da ya ɗauke maka wayarka za ka yi amfani da wannan software domin kama shi. To kamar yadda kuke gani, idan kana da ita akan waya za ka yi amfani da ita already. Idan kuma baka da ita za ka je ka buɗe datarka. Idan ka buɗe datarka sannan sai ka shiga zuwa manhajar da ake tanada softwayoyi na ma'ana na intanet wanda aka fi sani da Play Store akan intanet. To kamar yadda kuke gani, ita dai wannan software mai suna CrossCatcher ana amfani da ita ne wajen kama ɓarawon wayarka. A daidai lokacin da ya ɗauke maka wayarka za ka yi amfani da wannan software domin kama shi. To kamar yadda kuke gani, idan kana da ita akan waya za ka yi amfani da ita already. Idan kuma baka da ita za ka je ka buɗe datarka. Idan ka buɗe datarka sannan sai ka shiga zuwa manhajar da ake tanada softwayoyi na ma'ana na intanet wanda aka fi sani da Play Store akan intanet. To kamar yadda kuke gani, ita dai wannan software mai suna CrossCatcher ana amfani da ita ne wajen kama ɓarawon wayarka. A daidai lokacin da ya ɗauke maka wayarka za ka yi amfani da wannan software domin kama shi. To kamar yadda kuke gani, idan kana da ita akan waya za ka yi amfani da ita already. Idan kuma baka da ita za ka je ka buɗe datarka. Idan ka buɗe datarka sannan sai ka shiga zuwa manhajar da ake tanada softwayoyi na ma'ana na intanet wanda aka fi sani da Play Store akan intanet. To kamar yadda kuke gani, ita dai wannan software mai suna CrossCatcher ana amfani da ita ne wajen kama ɓarawon wayarka. A daidai lokacin da ya ɗauke maka wayarka za ka yi amfani da wannan software domin kama shi. To kamar yadda kuke gani, idan kana da ita akan waya za ka yi amfani da ita already. Idan kuma baka da ita za ka je ka buɗe datarka. Idan ka buɗe datarka sannan sai ka shiga zuwa manhajar da ake tanada softwayoyi na ma'ana na intanet wanda aka fi sani da Play Store akan intanet. To kamar yadda kuke gani, ita dai wannan software mai suna CrossCatcher ana amfani da ita ne wajen kama ɓarawon wayarka. A daidai lokacin da ya ɗauke maka wayarka za ka yi amfani da wannan software domin kama shi. To kamar yadda kuke gani, idan kana da ita akan waya za ka yi amfani da ita already. Idan kuma baka da ita za ka je ka buɗe datarka. Idan ka buɗe datarka sannan sai ka shiga zuwa manhajar da ake tanada softwayoyi na ma'ana na intanet wanda aka fi sani da Play Store akan intanet.